ce ka yanka shi ka dale shi. Dan Allah dan annabi ku yi hakuri. Da ku yi hakuri wallahi tsotsai ne da banaran ta girman. Wai Allah. Wai da shi gidanka. Inda ranka dole za ka sha kallo. A duniya akwai gwagwarmaya da nan kuma Tashi daga! A cika ɗauke sa, a domin za ka sa shi. Wuce! a duniya wani bai san ina ita ba. Ba da mu ne ka banni. Na mama uga ka banni kawai. Wani sa kai ba ka yafiya kamar ɗan kunama ne. Uga in na harbi mutum gowa dole ya kiyaye min ba. Dole ne ya kiyaye min. Farsa kawai. Farsa za mu ɗauka. Yin haka shi ne zai bamu. Dawa-dawa suka san mu, dawa-dawa ba suka san mu ba. Ka da kyau, 15 da 16, a yi dama na gaya ma. Uga kana ga? Kan dan kutuman kai ne za ka yawa mutane gida. Wani wa ya ce ka zo gano mai gida. Daman na gaya maka. Daman na gaya ma ƙarshen alewa ƙasa. Zan ga mai zuwa a ce ka yau. Zan ga mai zuwa a ce ka. Har kace shi ma sai mun gasa su maya namu mu lashi. ka gan shi karka bi shi zaki a cikin dawa ba mai farauto shi in ya sa kafa ya fito babu. Na kanki a tsorata haka? Lafiya kalau wallahi ni unguwan naku ne ma duk tsoro yake bani don jiya na zo gaskiya na haɗu da yan daba unguwan ku ne. Yan daba unguwan nan kuma? Wallahi Su wane kenan? Mu ba ma da yan daba unguwan nan. Wata da na rasa ba na uron ban kyawaya ne. kawo masa. Kai dama kin san wannan? Waye kenan? To ai wannan saurayi na ne. Tun jiya ma ake neman shi. Ko kina da wani labari akan shi? To ai shine wanda nake baki labari cewa ya taimake ni. Jiya dai na bar shi a hannun yan daba nan to ba san da suka yi da shi. Hannun yan daba ku kika ci kwarai kuwa. Idan kika gansu zaki gane su. Sosai ma kai zan gane su. Gashi ta raba ni da wani na mai ni wa kauna ne kuna bata iya zama. Yawwa ina kuka fito haka? Lafiya? Dama yana fita ne game da wacce nan kawantawa. Shi ne take ce min akan cewa jiya tana zuwa gurina ta haɗu da yan daba. Ibrahim ya je taimakonta wai bata sanya suka gani. Dama kuma? Zaki sanin wani yan daba ne? Eh sosai zan iya gane. Allah mu tafi mana. Ai tun da muke neman shi dan Allah mu ne. Mu je dan Allah. Ka ka fara Allah. Abun nan. Ai na ne abun. Warwa ne. Yayin nan gurin. Ai in da kuri nan gurin ne. Bai wuce a cikin yan wayan na makwatan ba. Saboda su suka adabi kowa wannan kauyen. Dan haka ku ba bi na ku yi ba. Idan kowa gida ku yi zan je sun dan kare da su. Kun gane? Ba matsala. Dan Allah. Ba da masu ina da su. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ya. Barka.
kai kuma daga ina kaddara ko karar kwana Ƙararin Allah ba ko ɗaya taimako na zai kuma roƙo. kuma roƙon a gurin mu To ina ne ba a kaddara ce da kaka ba wani abu a yabin da san an faɗa abin da ya kawo ni. oga kai oga kai wani da kai da wa kuke wani lakca ne wani mai tsoro kaddara ce ta kawo shi ko karar kwana oho wai shi ya zo neman taimako taimako ana taimaki mai wani irin taimako to ba me da ban sani ka gaya wasu cewa mu muna taimako a nan to gaji nan wai ya me kake so a taimaka ma da shi Muhammad Rasulullahi. Abin nan karso sai faɗa abin ne kawo ni so kun ga dama ku yi ku ga dama sai in tafi abuna. dan kai ne fa kuma ka ce dan manzo sallallahu alaihi wasallam ya dan da abin da a da su mana da tijo a da su da tijo aya mana dakata me yasa kake kuka Yana yin kuka a da sai ka samu ɗaukar ka ciki mummunan yanayi ai sai ka to. Ka to sai ya mai kai gaya da dan uwa afuwa. abuwa to me ka zo ne ma oga ni na dame da kuka ina jin caji yana shigowa a kawai ya dame Ina da lauyoyi na dakata da tijo saboda abu ɗaya yin iyali ka saboda ka haɗa mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. kenan kuma na fuskanci cewa kai ba tsohon banza ba ne Alhamdulillah tunda ka fahimci haka. na tambayi ka me tsakaninka da wannan Yau na yi magana ne cewa Alisa da tijo me kake so a maka mun kasance muna nasi ne sai sakamakon wato bayan halitta ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan shi muka zo to so gwamnati a taimaka min dan darajarsa dan mukaminsa dan abu da tijo in dai maganan wannan ne dan Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da ka haɗa mu da shi za mu baka shi kuma ina son ka gaya masa cewa ya daina shigan shirin da babu shan sosai za a mai sosai da tijo ka daina kuka domin kuwa ba na ji ba na gani irin wannan imani ba dan komai ba wannan ɗan naka zan baka shi uga kawai dan da ya Aliza tana ta fusata kamar ɗan kunama uga in ban da kawai ya kira fiyayyen halitta na rasa da Allah uga wallahi wannan zabi wannan saka ce wuta ba hakuri to shi kenan ka ɗauke shi ka ƙara gaba da shi gode dan na gode Allah ya saka da alkhairi na gode ogana amma ne ba na faɗa muku wannan nasiha da ku za ku amfana da shi ba amma ba ka bari uga ko zai ba mu lakani ba ka san irin sa akwai lakan dan tijo ne irin kakan mu ne lakani kuma yaro tabbas lakani zan ba ku bare kuwa lakani ne wanda zai kare ku da duk wani abu da zai kai ku ga shiga wutan jahannama kai jahannama ba kake magana ai shi duniya ne ba ta garba mai shayi ba jahannama jahannama Allah ya dare mu amin amin dan uwa amin ka dago inda nake son faɗa ba don komai ba don saboda Allah subhanahu wata'ala ke cewa mutum ka kashe rai mumini kwaya daya tamkar ka kashe duniya ne ina kuma daga gashi kowane lokaci sara ake soka ake fashi ake sata ake kaji wani sabon wa'azi kai oga wani wa'azi taban huda abun ba a ce ko abun sun mu na sakamakon wannan zamanin da muka shiga dan Allah yan uwa ku duba halin da muke ciki ran nan fa ba hannun mu yake ba watakila kana barin nan gurin ko kana nan gurin ya kasance ka tsinci ga cikin wato abin na faɗa farko kamar mutum irin ya kashe duniyan nan kai to ai ya zama jarumi ne a lissafi na a'udhu billahi minash shaitanir rajim a'udhu billahi dan uwa kai yaro me sunanka sunana kawai mai yaƙi a'udhu billahi yaro sunanka na gaskiya wanda iyaye suka yanka ma oke ka je Muhammadu kawai ga gama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yaro kana cikin wannan babban sunan
kike aikata irin wani abubuwan sakamakon ayi koyi da irin masu na irin naku kuma ka ji tarihin Annabi Muhammadu bane sallallahu alaihi wa sallama. ka ji sunan fa mai daraja mai girma wanda ba a iya kwatanta shi da kowane abu Ira ke dan Allah daman ba halina bane na bari sai dai ban da ko sisi to ma mun bashi to mu me za mu ci. alhamdulillah in dai ba dai kai kasuwanci ba Kware kuwa oga ina nan riƙe alfarma wajen ku ga abin da ba a rasa ba wannan Kamar me wannan? bai wuce a ce wannan abu ne kaɗai ubangiji ya sare min shi a cikin wannan lokacin kuma na tabbata alfarma in ta kurke shi da daraja ubangiji sai ya yalwata shi fiye da na kuke tunani To bashi. to oga wannan na gani kai